Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani suna na Abdulsamad Shehu Sudani wanda kuka fi sani da Abdul Intelligent. Ina mai farin cikin da sanar da ma'abota kallon fina-finan Hausa cewa akwai sabon shirinmu mai suna Kaddarar Masoya. Insha Allah za mu fara sakan muku shi 3 ga watan Disamba a YouTube channel ɗinmu mai suna Boss Media Concept. Sannan za mu ci gaba da kawo muku shi a duk ranar Asabar karfe 9 na dare. Duk wanda bai je mana subscribe ba sai ya je ya mana subscribe sannan ya danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora. Sannan kar ku manta ku ringa yi mana comment domin yin comment ɗinku a gare mu shi zai tabbatar mana da menene ra'ayinku a dangane da wannan bidiyon. Mun gode. Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata.